Ci gaba da ake samu a duniya Najeriya an barta a baya sakamakon karancin wayewa da kuma karancin fahimta da wa'yansunmu ke fama da shi musamman arewacin Najeriya. Wasu idan an gaya musu ana samun kuɗi ta wayar da ke hannunka wadda kake riƙewa sai mutum ya ɗauka ƙarya ne, scammers ne. Ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba. Haka ne maganar ku, wani zai tura ma link dan da sunan ya damfare ka ya ce ma link nan zai ma kaza alhalin ƙarya ne. To amma ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba. Na kawo muku nawa gwanin Ahmed Bilal, kuma ina tabbacin ba za a ji kunya ba daga ni naku Abdul Nazari Yola. Ku je bio na ajiye muku link da zai kai ku direct to WhatsApp na Ahmed Bilal. Ku je comment section na ajiye muku link da zai kai ku direct to WhatsApp na Ahmed Bilal. Wani ya ɗauka waya an yi ta ne kawai don ka kira, wani ya ɗauka waya an yi ta ne kawai don ka je ka sha kiɗa, wani ya ɗauka waya an yi ta ne kawai don ka je ka tura fim ka kalla. Ba haka bane, ita kanta wayan an yi ta ne don neman kuɗi. Don haka ku fahimta, yau muna da kilas misalin karfe 8 na dare za a fara karantarwa. Lokaci bai kure muku ba, ku yi faka-faka. Na gode daga ni naku Abdul Nazari Yola. Fatan alkhairi nake muku a kullum masoyana. Na gode.